babban masallacin Juma'a na birnin Agadez kenan mai cike da tarihi wanda aka gina yau kusan shekaru 700. Akwai dai ruwayoyi daban-daban a game da mutumin da ya gina masallacin. Wasu manyan malaman tarihi na ƙasar Nijar dai sun danganta gina masallacin da wani babban waliyin Allah da ya fito daga birnin Bagadaza mai suna Zakariya. To amma su Agadezawan da kansu na da tasu ruwaya ta daban a game da gina masallacin. Wanda muke rikada shine wanda ya gina shi Imam al-Makhili. Imam al-Makhili sananne ne a cikin tarihin musulunci wanda yake daga Aljeriya zo waliyin Allah ne kashifi. Kuma abinda ake gaya a tarihi ya gina shi tsakanin sallar lisha zuwa sallar safiya. Juma'a kada ake sallah a cikin shi. Kuma akwai bukata idan ta taso malumanmu an gada tun kakanni da iyaye akan shiga wannan masallaci a kwana 41 ana karatun Qur'ani. Dan tabbata sun nuna mana wurare wanda yake amakin ne a cikin shi wurare wanda yake marjuhul ijaba duk wanda ya je duka nan wurin da tsarkin zuciya saboda Allah saboda wata bukata da yake nema ko wani abu da yake tsoro ubangiji Allah yana amsa masa. Masallacin wanda ginin laka ne na da ainihi kofofi 101 kazalika hasumiyar masallacin wacce ke da tsawon mita 27 na da matattakara 99. Sai dai sannan a hankali masarautar garin na Agadez ta fadada masallacin tare da kawatar da shi da kayayyaki na zamani. Akwai gyare-gyare da ake ci gaba da su kullum ba saboda kana gani yanzu cikin akwai climatizer gashi nan. Ya kwandi. Akwai ventilator. Kana gani da duk babu su da fitilu ne da lima in ya zo sai ya bude wannan kafar zai samu ya karanta hukuma. Yanzu ko ga amfuloli nan ko ina kuma ana ci gaba da fadada shi yanzu nan da shekara 10 da suka wuce ba haka bane girman shi. Saboda wannan watan falfajiya ta bayar da kuce gani sai wuta aka yi. Na ga kamar akwai wani tsohon gini nan da ya rugushe a cikin filin masallacin ko nan ko menene? Eh shi ma tsohon masallaci ne tsohon manara ce. Hasumiya. Hasumiya wanda aka so a yi bata yi ba. Abinda magabata suka ce mana an sa wasu kaya wanda ba na kirki a ciki ba shi sa ta rugushe. Na'am. Aka suka gaya. Ita wannan hasumiya wanda ta tsaya wannan babu kaya na haramun ko guda a cikin ta shi sa take tsaye. Baki daga kasashe daban-daban musamman makwabtan kasar Nijar irin su Nigeria dai na kai ziyara akai a wannan masallaci da sunan ko dai yawon bude ido ko kuma samun tabarraki. Takanas muka yi watan taki muka zo dan mu ziyarci wannan masallaci tun daga jihar Yobe Unguru lokar Gaman gari Shehu Ibrahim. Mun nemi tabarrukin wannan masallaci da wannan gari mai albarka. Mu faɗi bukatunmu mu ziyarci wajen gani da ido ya fi sako wanje Hausawa. Allah ta'ala wanda suka hasasa wannan masallaci Allah ya sa albarkanci da shafe mu. Bukatunmu na kanmu da na 'yan uwa da abokan arziki da muka sa a wannan masallaci na Agadez. Allah ta'ala ya biya mana ya sada mu da manzon Allah. A shekara ta 2013 hukumar ilimi da ra'ayi al'adu ta majalisar ɗinkin duniya wato UNESCO ta saka wannan masallaci na birnin Agadez a jerin kayayyakin tarihi na duniya. To sai dai duk da wannan matsayi da ya samu da kuma darajar da yake da idan musulmi da dama, wannan masallaci na fuskantar a yau barazanar mamayar ruwan sama sakamakon yawan ruwan sama da ake samu a birnin na Agadez a shekarun baya-bayan nan a bisa sauyin yanayi. Yanzu kana gani yanzu ka gani a yanzu ina ta jigile in shiga nan ku tana kullu nan nan ba su ranan sun zo nan yanzu da muna ta yi yanzu wato tun ana ruwa kai ba kar kwanciyar hankali ba da kwanciyar hankali da na ga adiri ya taso na zaburo na buro gida na tuho ni na tafi sallah to latan wani kira ke gare ka zuwa ga masu hannu da shuni kira ga masu hannu da shuni sai mu ce da su taimaka kurun su taimaka ga masallaci amma ita ba da za a samu ruwa ba su shiga cikin su. Ya zaka dai za a iya cewa makomar wannan masallaci mai babban tarihi na cike da hadari idan dai har gwamnatin Nijar da sauran masu hannu da shuni da kuma musamman hukumar ta UNESCO ba su gaggauta ɗaukar matakan kare shi ba daga wannan barazana ta ruwan sama.